yanzu ta Larabawa da take tsaye da kanta kuma duk ta hanyar me ta hanyar tawayi tawayiya ga Sudan ita ma ga Sudan yanzu yanda Sudan ta zama da sunan tawaye da sunan yanci hanya ce ta ruguza kasa da da ta da zo na tsaye da kawo fitina a cikin rayuwa sai ya zamanto zalincin da shugabannin suke yi har ya fi kyau ya fi sauki bisa halin da za a shiga